Sanu ka mutu. Sannu. Na ga. An ba gajiya. Dole an manne ma yaro na wani. Wani yaro naka? Shi ne. Baya nan, baya waje na. Ni na ke yaro na fa ya doya. Ya zo ya sai doya na nada doya ko kin ma na kara masa ya tafi. Dole ko ka ke yaro na ba ka. Akan me zan aiki danka? Me zai man hada zan aiki danka? Wani ne kun ji da yaro ya zo gidanka kawai kuna kai shi kasuwa ke yaro. Ko na haifa. Ba dole ne kana in ya murka san sirrin gidana ba. Mata na 2, ɗaya na 4. Alhamdulillah ne wa Allah godiya. Mata ne na haife mata. Ban gane wannan yare naka ba. Ni to ai tsayen ne ma ni turancin ma bai kai. I'm a man. You I have woman. You na have dog. Na have dog. Bari ga maka. A cikin mutane a moto akwai dokotono a babur akwai dokotono a cikin mutane ma kai dokotono wallahi. To kai kuma ina son kai maka abinci ne to bayan da za a faɗan agwale ko dan mai gida ka zo da can garin ku wata uwa duniya ka zo ƙasa ta Kano ka ce za ka nuna min yan ubanci baka isa ba ka koma garin ku duk duniya ba yanzu Bahausa kana yi me ibo Hausa ina yi na lankwashe din ai ganin dama ne wallahi ra'ayi ne tsawa da maiya a yau in na ga na cire wannan wallahi sai laka dama dan banzan duka dauduwa riga ce in ka dama sai ka cire ka zo ka kawo sana'a ka ka cire mana riga ba riga ba rawo kana ka je ban za ta maka to kai da Hausa mana an ga ai Hausa ce wannan dai ka buga mu a kasa an ga maka dai ka buga mu a kasa ba abin da kake ba jahilin banza jahilin wani you are very stupid da ta video na so doing nun kan fulko da fonasin donke wanke banza na watsa maka na ta watsi ne yau amma iban nan wallahi ka bani mamaki wannan kana jinjiri ya kai da mahaifiyarka ka zo tsuno wannan katan baki ka su zurmi ha kake zuke shi baki daya sheke kamar kan kwakwa da samu ne ha kwakwa ta washe ka shi ke nan abin da kake ci amma ka wanka da burkutu ni ko an wanke da ruwa mai tsarki kai mutu ne ko mata ni cikakke ma kuwa wala kai ba mata kai mata ne ayi gaba ba za ko sha baki kamar an yaga hammata yi gaba wannan ya mata hammata iya ala shi ne to ala shi ne mana baka na iye ban ji turanci ba ilimi wa look like ayon benda aka no klan kai in ya mura na san kuki ciki na san kukin gwaiwa ba abin da za a rance min kaji na ga ba za ko na yi tafiya kamar mashiji nin ka fulko da nasu ala shi ne mana baka haje kai shi wannan baza na tafiya haka baza ko Going down a location, well, I even knew I look like Iron Bender. I better pass it. Shut up. Waye? Magana rada mun duka ya sako. In duka banza ne. Ka ban gariyar jina ka ce wannan rada mun. A za ka aika. Magana zan aika ba. Wallahi za ka aika. Ka ga daga garan bata ka ba? Yo kai na ruwanka daga garan bata. Ko ga yaro mara kunya da Allah da Annabi. Ni ne yaron? Na faɗa kai yaro ne. Ka tuwa ka. A wa kake zagi? Oh, nace ka tuwa ka. Nuna banza. Haka ne. Ka kana shashashan ka. A samu dai shashashan. Dinan ne. Dan iska mutsiyaci. Ban taba ganin in ba iska. Karama da wofi. Kana kadan da kai ka ta. Nayi tantan halitta kai ma ka tina kanka. Don ku ba gani kake ko ta fan hannu ba gani ba. Daga Allah ne. To ni sarkin kamo ne gina ni? Ba Allah ne halitta ko kafin da ne ya hada ni? Kafin da ne ya hada ni ba ubangiji ne ya halitta ni ba? Duk abin da zaka a duniya billahi la ilaha illa huwa idan ubangiji bai nufa ba za ka yi shi ba. Ko sharran ko khairan. Saboda haka duk abin da kaga mutum yayi wallahi mukaddari ne. Haka ne. Kuma ba kai na faru ba dauduwa riga ce in na ga dama a yanzu sai cire canza wata. Wani abu ne ko wani abu a shawarar kwa dan ne. Ka mana ka sama kanka lafiya. To kai ka cire irin naka fito da wani. Ai ka hanyi gaba ɗaya ke na haihuwa da hanji kai da gani a duniya har abada tun daga duniya cuce-cuce da sace-sace Allah ya tsokala idan na ga uban zaka cuta nan gaba a'a ni wallahi iskancin ka wallahi ka gama iskancin ka to kamar yaya a'a ni katan banza katan a samu dai katan banzan a samu kuma tsan iskan yaro ehe ni da kai aga gwanne ai da ni da kai dan liman ne da dan na'ibi ba mai wani gori duk abin da ni shuka ka to ne ka shuka naka ne fanawa iya shakkenci a gidan ai shakkenci naka ne mai abin nan haka ne a daga baya ke na sadaka da bazawara na ga da ya ai gaba Allah tsine ma. Iye, Allah tsine ka ci kwaka. Ka ci kwaka kai. Kaga dan ka yaro da Allah da Allah kana haƙƙi ba. Ni ne yaro. Na faɗa kai ne yaro. Na ji ya kare na mai ya dace dan mai gari. Shiki in banza da kiyin wuce. A ga kana haƙi. Ne ba da kai zan ba. Wallahi ba da kai zan ba. Da yayan ka zan yi wallahi da yayan ka zan yi Allah sabu gano. Wallahi tallahi. Duk iskancin ka na fi ka. Hegu. haka ko katon ka da kai ka rinka yawo da bokiti yaron da in ya riƙe garma wallahi garma sai ta san ka riƙe ta ha shashashan banza shashashan wafi ni za ka wai iskanci kayan
daga nan kai ka tsaya a Daudu shi kuma ya tsaya Kintiri. Ta shashai ban tsaye.